عليك يا خاتم الولاية سلام عليك يا خاتم الولاية سلام عليك يا خاتم الولاية. masu kallon mu wannan yammaci mai albarka muna tare da shugaba mai albarka Abdul Faida Maulana Sheikh Alhaji Ibrahim Mansur Imam Kaduna domin amsa tambayoyi da kuma warware matsaloli da suke shafan musamman yan uwa waɗanda ba sa cikin dalilan Tijjaniya abin yake damun su a irin abubuwan da ake ɗaukowa ake yaba ma dariƙa ɗin da faida. Alhamdulillah Maulana muna muku barka da wannan lokaci kuma insha Allah za mu fara da tambayar da aka turo daga garin Kano. Malam Abubakar Muhyiddin daga Kano Madabo ya aiko da tambaya kamar haka, ya ce zuwa ga Malam Mansur, Allah ya ƙara muku lafiya da tsawon kwana da arziki da wadata, kuma Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, kuma Allah ya yaye mana wannan cuta ta coronavirus. Ya ce wai shin dan Allah Malam Mansur, bayan ilimin shari'a akwai wani ilimi ne da annabi ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam? Ya ce domin kuwa na ji wani bafulatani yana cewa wai shehu Ilyas Allah ne. Sai hankali na ya tashi da na tambayi wani aboki na Zakir Salisu a unguwan Kogi, sai ya ce mun kwarai haka ne, gaskiya ne, amma wai ni ba zan gane ba, don kuwa ilimin hakika ne. Shine nake so ka min bayani, domin kuwa ni na yarda da kai. Ga odiyon nan ma na turo maka ka saurara, ka gaya min dan Allah, annabi ne ya kawo wannan ilimin na hakika ko shehu Inyas? Idan annabi ne ya kawo sallallahu alaihi wasallam, idan annabi ne ya kawo, to da yaushe ya kawo, kuma ya taɓa yin maganarsa, kuma ya sanar da sahabbansa, kuma menene manufar wannan ilimin? Sannan kuma Allah ya ambace shi a cikin Alƙur'ani, ya ce ni ne masoyinka mai sauraronka ko da yaushe. Abubakar Muhyiddin daga Madabo. Maulana, wannan shi ne tambayar da wannan ɗan uwa ya aiko da shi, saboda haka Maulana ga odiyon za mu kunna shi domin a saurara. Ya can ma yana kafin shi kafin duniyar masu Ibrahim ne. Ka fahimta? Shi ne baɗini zahiri, da ɗin kuwa ɓoye yake shi ku Ibrahim yanzu kuma ya a bayyane. Ya sa kowa ma ya san shi, amma da sai mutanen da suka san shi. Ko ka iya gani ba a haife shi ba haka ba ne. Daɗin a dama can akwai shi, ka fahimta, in bayyanuwa yi, yanzu ya bayyanu don munkirai masu san shi. Banda sai ku Ibrahima. Kenan dai shi ba Allah ne halitta shi ba. Shi ba Allah ne halitta. Mutaye suke da Allah a girma, ka fahimta? Amma ni iya gurgurun sani na, ka gaya wanda ya san shi sosai ya fi ni sanin sa. Daga Bauchi ya buga masa ya ce masa ya fi Allah. Ko shi ya mafi? Kowa gurgurun sanin, kowa mudin ma na shi wannan karamin kaji. Kowa a gurgurun iya fahimtarsa. Shehu Ibrahim ya fi Allah. Ni iya gurgurun sani. Ina musanye. To ai ni iya gurgurun to wancan. Kuma wancan ya ce shi ɗin karami ne, bai sani ba ne ba. Ya ce Allah ma ya sallama wa Shehu Ibrahim. Yanzu dai kenan gaba ɗaya under control ɗin shi abin da muke. Under control ɗin Shehu Ibrahim ba. Ko kuma su suke kai don muka a under Allah muke. Ai kudin munkirai ne. Munkiri mu muna kallon sa bai gane ba. Kamar da yadda kake kallon jahili. Yanzu dai ku za a sa aljihu kenan ranar gobe kiyama shiga aljanna da ku. Ko waye baya so. Ko waye baya so, inda karke shi ya ku Ibrahima. Ko waye baya so sai ka shiga aljanna. To ai aljan bai kai mutum ba. Aljan bai kai mutum ba. Ko waye baya so, ko waye ma baya so. Wasu ba sa wasu ko ma Ko me baya so da ko hanya da ko ba a
yadda ba sai kun shiga kai aljanna mai bayarwa ne to yanzu kai za ka yi bada wani ma kai farai ko in dai kana tare ka bar komai ka bar sallah ka bar azumi ka bar komai ka rike ce ku Ibrahima ka kubuta duk sallan ka a banza farin jini kake so ka sha Yusuf a banza kake in dai ba ka rike أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ‘yan uwa musulmi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Na ji tambayar nan da shi ɗan uwa Saidi Abubakar Moyi ya aiko da ita daga Kano. Kuma wannan audio na saurare shi da kyau yanzu na ji shi. Amma ni abin da na fahimta shi wannan mutumin da yake wannan magana ɗayan mutum uku ne, imma dai ya zama maƙin shi Ibrahim ne radiyallahu ta'ala na rabahu annabi amin da shi da mabiyansa suka tsara su shirya wannan abubuwa su tura domin a sake hargitsewa kiyayya shi Ibrahim ta tabbata a zuciyar musulmi. Na farko kenan. Na biyu, imma dai wannan mutumin kirista ne, musulunta ya yi, bai daɗe da musulunta ba, kuma ya musulunta a hannun watakila irin mutanen da suke aikata irin wannan abubuwan da ake gani, sai ya zamana irin maganganun da ya saba yi a kiristanci har yanzu ba su rabu da shi ba, shi yasa yake iya gaya wa Allah wannan maganganu na banza yau Allah kishiya ya ba tare da gabansa ya faɗi ba, hankalinsa kwance ke faɗin magana. Dan duk wanda ya saurari odiyon ya tabbatar wannan yana da wani alama na bakuntaka a cikin musulunci, bai ma san musulunci ba wani. Na biyu kenan. Na uku, imma kuma ya zama a ɗan ɗariƙan ne, lallai ɗan faida ne amma baƙin jahili ne, kuma ya zama na wanda suka sa shi a ɗariƙar ba su da izini, wanda suka ba shi tarbiyyar da yake cewa ba su da izini, sannan kuma ya je haɗu da irin waɗanda ake hayan su ɗin, ake sa su rika irin gaggawa jahilai da wawaye irin waɗannan maganganu, domin sun ga cewa shi Ibrahim Kaula radiyallahu ya tsaya tsayin daka a wurin tabbatar da tauhidi. To me za a yi? Bari a ce shi ma Allah ne, so da sawa musulmi shakku akan lamarinsa. Wannan abin da ake gani ya faru da Annabi Isa alaihi salam. Har yau har gobe Kiristoci suna cewa Annabi Isa Allah ne, Maryam Allah ce, Allah ne, ta'ala an zalika. Har sai da ta kai Allah yana gaya mana cewa ranar alkiyama zai tsaye da Annabi Isa ya tambaye shi wai shin waɗannan jama'a da suke haɗa ka da ni a cikin uluhiyata, wai abin da suke faɗi kai ka gaya musu? Allah yana gaya mana bismillahir rahmanir rahim, wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryama a anta qulta lin nasi ittakizuni wa ummi ilahin min dunillah. Farkon abin da Annabi Isa ya ce subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin in kuntu qultuhu faqad alimtahu ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ibudu allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim amma falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqib alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. Annabi Isa alayhi salam sai ya ce da Allah, in tu'azzibhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizur rahim. Sai Allah ya ce haza yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum, haza yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum. To kaga anan duk abin da ake yadawa akan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala wa radahu annabi amin, Allah ya sani wanda makiyansa suke yadawa da waɗanda makiyan musulunci suke yadawa da waɗanda jahilan mabiyansa suke yadawa. Allah tabaraka wa ta'ala shine Allahul ghuyub.
kuma abin mamaki annabi isa a.s. da girman wannan maganganu da ake yi da kazantar maganganun, amma saboda tausayi da jin kai da sanin cewa akwai waɗanda jahilai ne koya musu aka yi, da an bar fitrar su yadda take ba za ta jirkita har ta koma suna gaya masa cewa shi ma Allah bane. sai ya ce wa Allah, in tu'azzibhum fa innahum ibadu wa in taghfir lahum fa innaka antal azizur rahim. amma abin da zai baka mamaki kasancewa shi Ibrahim ya fi kowa jin ciwo, ya fi kowa bakin ciki, ya fi kowa damuwa akan a ɗauke shi a kai shi kusa da Allah, ana yi wa Allah kishiya da shi. Ya fi kowa damuwa akan wannan, har sai da ta kai yana faɗin haƙiƙanin sufanci da yadda sufanci yake. Yana cewa at-tasawufu ma'rifatun wa ibadatun wa zahadatun wa man khada anhum falaysa bisufiyyin. shi sufanci ma'arifa ne, wato sanin Allah ne, kadaita Allah ne, fuskantar Allah ne, barin yi wa Allah kishiya ne, shine sufanci. sannan sufanci ibada ne, ba kamar yadda wannan yake faɗi, wannan sakaran yake faɗi ba, cewa ka bar sallah, ka bar ibada, ka bar karatu, ka so shi Ibrahim ko shi Ibrahim ya ce at-tasawufu ma'rifatun wa ibadatun wa zahadatun. sannan kuma zuhudu ne, ka kauracewa duk abin da ba Allah ba, giya ba Allah bane, mata ba Allah bane, duniya ba Allah bace, hatta lahiran ma ba Allah bace, ka nufi Allah kurum. shi wace wannan shine sufanci. at-tasawufu ma'rifatun wa ibadatun wa zahadatun wa man khala anhum falaysa bisufiyyin. duk wanda ya wofinta daga waɗannan ukun ba sufi bane, saboda ka ba arifi bane, saboda ka duk abin da zai faɗa akan ma'arifa ƙarya yake. duk wanda ya wofinta daga waɗannan ba sufi bane. yace wa kasirun minan nasi tasawufihim fi alsinatihim wa ma'budihim ad-dunya wa shahawatiha. mafi yawa daga mutane da kake gani suna ta inyas haila wane ne jazaba da sauransu, hakika yace da yawansu sufancinsu a harshen su. da yawan mutane da kake gani sufancinsu, hakikarsu, ma'arifarsu, failarsu a harshen su yake. amma abin bautarsu in ka lura za ka ga duniya suke bautawa da sha'awarsu, ba Allah ba. duniya suke bautawa da kuma sha'awar zuciyarsu ita suke bautawa. karka damu da mutum wai ya ce dan dariƙa ne, kaga hoton Shehu Ibrahim, ka ji maganganu, ka lura da shi da kyau. gashi Shehu Ibrahim din bayanin da yake, mafi yawancin mutane sufancinsu a harshen su yake, abin bautarsu duniya da sha'awar duniya. sai Shehu Ibrahim ya ce falaitani lam a'rif ulaika wala arafuni in lam yudarikumullahu bitawba. yace ina ma dai irin waɗannan mutanen ban san su ba, su ma ina ma dai ba su san ni ba. duk mutumin da zai nadama sanin waɗansu jama'a, ka san waɗannan jama'ar sun kai shi bango. duk mutumin da zai nadamar ina ma waɗannan jama'ar ba su san shi ba, ka san waɗannan jama'ar lalatattu ne. falaitani lam a'rif ulaika wala arafuni, amma da sharadi in lam yudarikumullahu bitawba. idan Allah bai taimake su ya riske su sun tuba ba. yanzu wannan mai magana in ba Allah bane ya taimake shi kamun ya mutu ya zama ya tuba, me zai hada shi da Shehu Ibrahim radiyallahu